fara suri suriya suriya suri suriya suri ar fara suri suriya suri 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 farkon gani na suri a Instagram abokina ka zo ka ganta sunanta suri a Instagram hadaddiya da kyau jikinta location dinta Kano Kaduna Sokoto da Kebbi a Instagram in sai na ce da ita hi ta ce da ni hi nayi farin cikin ganinki a Instagram shi ina za na ganta wai ina za na ganta shi ina za na ganta wai ina za na ganta dan tashi ke suri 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 Eba to na sa a zuciyar ki ki bani dama dan na saki shauki cikin kuma ta babu me kamar ki suri suri e ko baturi ya tazo suri ne bazan kalle ta ba Kano Kaduna Sokoto ne man ki zani bazan bar ki ba barabuwa ni da ke mu zauna tare ni da ke barabuwa ni da ke mu zauna tare ni da ke mu yi soyayya suri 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 suri